Assalamu alaikum jama'a, sunana Al-Amin M. Yusuf. Ina so zan dan ji hankali ko zan wata magana akan wani abu da ya faru ko kuma abin da ke media ko kuma abin da yanzu mutane su kailan sun yi magana. Kowa kun san abin da ya faru 12 ga watan Oktoba wannan da muke ciki. An je an sace wasu yara ƙanana 'yan asalin jihar Kano. An kai su jihar Anambra an sanja musu addini. Yaran har suna wata mawayar da wace ma kai ka ji wani iskancin banza na wabi. An sanja wa yaranmu addini, an musu aski, an sanja musu suna, kuma muna ganin malamanmu da mutanenmu a sun ki magana. Sai an zo an ɗauki hankalinku akan wani aure na ƙarya na social media, na ƙarya, auren ƙarya na social media. Kun zo hankalinku ya koma sai faman cece ku kuke. Amma ga abu da ya kamata ku yi magana, ku zo 'yan social media masu rajin kare haƙƙin nan adam ko kuma rajin kare addini, kun ki magana. Mun san abin da ya faru lokacin da wasu wanda ake tunanin 'yan ɗari wasu magoya bayan ɗari kwan kwasiya ne suka faru, ake batun sun wa Sheikh Dr. Isa Alfantami, honorable minister. Mun san abin da ya faru nan, abin more than 1 week aka yi ta maganar abu ɗaya a cikin media. Amma wannan yau gashi ne 'yan media masu rajin wannan abin kun kasa yin magana, kuma kowa ya san abin da ya faru. Yau malamanmu wanda suke tunanin na jihar Kano ko na ƙasa babu wanda ya fito yi magana. In akwai wanda ya fito yi magana ne ina? Har yau babu. Yau shugabannin ko gwamnati ko sarakunan babu wanda suka yi wannan magana. To so ake mu yi shiru? In ba ku yi magana ba ya za a yi mu samu adalci akan abin nan? Dole mu 'yan media da ake tunanin ake magana 'yan media an fito mu magana akan abin. Dole. Tsoron me kake ji? A kashe ka ko a kama ka? To wannan in har kana rayu abu ne wanda ka san dole ne. Dole ka mutu. Kuma dole ka rayu. Lokacin ka yi dole ka mutu. Amma kuna gani abin ya faru, an ibi yaran su tara an kai su can an canza musu addini. Wannan ba musguna yara ba, shi ma ka cire batun addini ka aje addini a gefe. A zubin tsarin rayuwa na dan adam wannan musgunawa ne. An ɗauke ka, an kama ka, an sace ka, an yi kidnapping ɗinka, sannan an tirsasa ka shiga wani addini. Ana dole ai ko addinin musulunci da ake cewa ai da'awa ai ba dole bane sai ka musulunta. Jin ra'ayinka za a yi a za ra'ayinka har ka shiga ka ji kana sha'awar addini. Su waye ce ka su yi auren sa yayyafa? In mu nan a mutanen mu suna haifawa kuna ce mutane wai almajirai, sannan mu ƴaƴan namu yanzu kuma da kannan namu su za ku sace saboda mu san me muke ba kenan ana nufin? ƴan arewa ne mu ko ba jahilai bane ko mu musulmai ne? We proud of that. Muna alfahari da hakan, mu musulmai kuma ƴan arewa muna alfahari da hakan. Domin ko san da turawa suka shigo ƙasar nan sun same mu da addininmu, sun same mu da addininmu ko sun same mu da mulki da traditional rules. Sun sani Hausawa ne, Bahaushe ne, dan jihar Kano. Ina fahari da wannan. I'm so proud of that. Ni musulmi ne. Amma yau 'yan media ji kuke kun yi shiru, kun kasa cewa komai. Yau shugabanninmu da 'yan siyasa sun kasa cewa komai, an taɓa addininsu. Amma kowa sai an magana saboda kuna kare rajin kanku. Sai an taɓa wani ɗan siyasa ku fito ka ji cece ku sai ai sati ɗaya ana magana akan abu. Wannan bai dace ba. Ya kamata in media ku dinga hankalta ku dinga duba. Wannan mu bari ku ajiye batun addini. A ce ba shi yara da 'yan jihar Kano an ebe su ba su da addini an kai su wani gurin cin mutunci ne. Mun san abin da ya faru da Yunus Yelo da abin da suka yi against a kansa suka ɗora masa. Soyayya ce ba ta sa ba yarinya ta yadda ta biyo shi ta yadda za ta musulunta. Ma kuna ganin shari'a suka zo na anami, amma yau ga ina an sace wata yarinya ita asalin, an sace yara 'yan asalin jihar Kano an kai su an sanja musu addini saboda mu ba mu da baki ne ko kome, ko su 'yan arewa mutane bane ba mu san me mutane suke so su kasance ba komai su sani ba. Sai dai a'a abin da muke tunanin kuɗi sai nan sai mu tafa mun rajin kare aljihunmu. In an magana addini yake ce kai musulmi ne, kai kana kare addinin ka, wannan bai dace ba. Ya kamata mu fito mu yi magana domin hukunta su san abin da yake wani. Muna so a yi mana adalci, we need justice. Muna son mahukunta da masu mulki, traditional rulers ko na addini ko a gwamnatance su tsaya akan batun nan. Muna so su tabbatar da an yi adalci akan abin nan, su tabbatar duk wanda ke da hannu a kai a hukunta su, muna so a hukunta su. Da mu wannan bai dace, wannan cin zarafi ne. Muna musulmai mu bari irin wannan na faruwa muna gani. Ku 'yan media an zuwa an ɗauke hankalinku kuna magana, ku 'yan media Facebook, Instagram, Twitter, ko an magana ku magana 'yan media amma kun kasa kowa an ɗauke hankalinku da batun aure.
an daina wannan dacin. An yi wani rima na malami da dan siyasa, kun zo kuna ce ku ce shi ma an yi kaza, yanzu kuma an dawo batun aure, kun kasa ma gane ku zo ku magana akan wancan batun. Dan Allah dan annabi jama'a ku duba irin wannan abubuwan ya kamata mu dinda tattauna domin a samu maslaha a daina. Tun da kaga wannan abun ya faru, ai kai ma yanzu ka tabbatar cewa wannan abun ba yanzu bane faru, yana faruwa yanzu ne asirin ya tono. Mun gode wa Allah ko muna godiya da kuma yan na jihar Kano, domin inda ba sun tsaya haikan sun yi bincike akan wannan ba za a sani ba. Wanda ya sani, muna so duniya ta sani abin da ake mana bai dace ba, domin muna son adalci. We need justice. Muna son a mana adalci akan wannan mutum. Na gode jama'a, sai an jima.